Baby, yau dai mun daɗe muna zance wallahi. Wallahi kuma gashi ma ba ni da lafiya. Zan je ma in je in ga likita. Kina so ki ga likita? Yanzu kuma me amfanin karatun nawa? Kin ga daga kan matakin operation zan iya feɗe ki, na yi miki allura ta ka, na yi miki allura ta ido, a waya, a kunne, kuma zan ke har a kirji ma zan iya miki allura. Kaga ido ake yin allura? Har a kirji ma zan iya miki allura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan wata za ka yi allura kirji? Kai? Na ga ai kam. Kai amma da gani ta hanci ka sha nono ko? Amma da kai da gani an yi dan yarinya wallahi. Kai amma ga dan waka ce ka ko? Ta hanci ka sha kai ka da rana dage ka rinka ga mata za ka yi min ni. Yi min. To ai na kuma babe ina ne ai bai kamata a ce ta je gurin dakta ya mata allura. Ai ni ma dakta ne kaga sai a yi mata ko a kirji ne take bukata sai a yi mata. Kai amma da gani ta hanci ka sha nono ko?